Wannan fa ita ce firraƙu na yankan shakku. Idan kun san ana kiran firraƙu raba mai gida da yaro, raba budurwa da saurayi, raba mata da miji, raba wani da wani, in dai wani kake so a raba ma da wani, ko kuma raba kishiya da kishiya, ko kuma a fitar da kishiya a cikin gida, ko kuma in dai abu ne wanda ya danganta rabawa, wannan asiri ne fitacce wajen raba ƙauna, raba firraƙu. Wannan shine firraƙun, wajen rabin nan take a cikin sauƙi. Wannan duk wanda kai wannan firraƙun ya rabu da wanda kai wa ma har abada sun rabu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba ƙarshen nan ba, muna kuma fata alkhairi kamar da ake mana fata alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban masu kiran mu suna saka ma'aika masu neman tausayin ƙarin bayani. Insha Allah kamar da kuka sani, kamar da muka saba shi kuma ku da manyan mashahuran asiri a cikin wannan gida na mai albarka to da Malam TV muna ɗauke da zazzafan mujarraban asirin firraƙu nan take a cikin sauƙi. Wannan firraƙu ce ta yankan shakku wadda ake yin ta da baƙar mage. Insha Allah wannan firraƙu ce ta yankan shakku firraƙu. Wannan duk wanda kai wannan firraƙun ka raba shi da wanda kake so ka raba shi har abada. Za ka iya korar mutum daga gari ko kuma daga jiha ko daga ƙasa kwata-kwata gabaki ɗaya ka raba shi da inda yake. Wannan kai mai firraƙu kenan. Insha Allah wannan firraƙu ce muhimmiyar firraƙu. To muna kowa fata alkhairi. Insha Allah ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda mu saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye.